annabi manzo shajira shine mai tausan al'umma ko da yaushe dan shi nai bai zuka ya maka ke rabana kai na sanya hasbuna kai ne ke baiwa al'umma ko da yaushe ba ni kiran waninka arzikin ka zanwa baituka annabi mu mai kawai shiri habibin dukan al'umma mai ladabi abu nai mu kai annabin nan shi garaba muna shi garaba muna dan Musa arzikin sa muke ci da gaske shi gaba mu fadi da kuwa dan Musa dan shi na ce ku yi ladabi kama tsirar dukan al'umma dan shi ko zamna cikin tsanaki shugabana shi dai ne annabi Muhammadu shugaban gabas da yamma shugaban kudu da arewa shugaban sammai bakwai shugaban kasai bakwai annabi Muhammadu shugaban bani adamu gaba daya shugaban aljannu shugaban mala'iku shugaban ruhani annabi Muhammadu nai maka sallama assalamu alayka ya awwalul abidina assalamu alayka ya habibul alamina assalamu alayka ya urwatul husqa mai baiwa dukkan al'umma muhammadur rasulullahi assalamu alayka baban fatimatu zahra'u assalamu alayka ya kakan shurafa'u assalamu alayka fatimul khair mai al-kufri muhammadur rasulullahi dole na karo jinjina dan habibi mai kan salsala annabi kai ne shakira manzo kai ne shugaba habibi kai ne jagaba na Allah baka razani kai kawo mai kan hali annabi lalle kai ne kasar kata yawani ni zan kira banda banzo mai ba al'umma annabin da Allah ya izo domin gyaran dukan al'umma shi na ce ma shakira shi dai ne annabin annabawa imamul rusulu muhammadu ce nan dan abdullahi gatan kowa barka da sauka annabi gatan kowa annabi nayi salati nayi dafi dan habibi mai ba al'umma wanda dan shi an kai al'umma zancen dan san ba gama dan shi ga cajin al'umma shi ga cajin al'umma annabi Muhammadu shi ga haskaka al'umma annabi Muhammadu shi ga baiwa al'umma annabi Muhammadu mai ceton al'umma annabi Muhammadu hasken haske sirrin sirri karkuwar bayi annabi Muhammadu mai haskaka mala'iku mai haskaka ruhanai annabin annabawa shugaban dukkanin manzanni annabi Muhammadu tamu mu ce zuwa gaba labbai ka manzo mai ba al'umma na zo gare ka taimako kai ni ahe mai wanke zukata tunda ka zo kowa ya tsarkaka makarantar dukan alkhairi na so zan maka jinjina kai ga ceton al'umma manya sun kai yo kira kira sun kai dan a kyale annabi Muhammadu basu san haske ne ba na ubangiji suna neman tushe na haka yana kulluwa can haka gagarau ne gane shi yana da wuya shine markazul khalqi muhammadur rasulullahi dan abdu baban abdu kakan abdu shine abdu muhammadur rasulullahi awwalul abidina yake imamul muttaqina kansullahi siradullahi nurullahi muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim barni na karo jinjina dan habibi mai kan salsala wanda Allah ke ta yawan kira shine nayi wa baituka dan hasken al'umma
dahe nai maka sallama sallama dai shakira sallama dai shakira mai cikar mukami sayyidi mai kamala wanda ake jira wanda kowa yake jinjina da haka ne ya amince dan ka yake salatuka ka ha manzo sayyidi kai dai ne manzo shakira dan halitu rabbi ya ake kakan so an kai jinjina ga maraba annada dan ka mai ba anbiya manzo mai cajin al'umma wanda yazo kai da ya jinjina wanda yaso da habibu na girma zai ba gardama ya haske mai haske duniya annabi kai ne balarabe matsirar dukkan al'umma dahe kai ne imamu kai ne jagoran duka mai ba kowa annabi na dan Allah kai ne a sama dole in yo baito ka duka ka dayan ta babu irin ka duka halitun rabana ah manzo shakira kai ne shakira annabi muhammadu shakira abin neman kowa hasken gabas hasken yamma muhammadur rasulullahi mai yantar da kowa muhammadur rasulullahi mai ceto kake mai razanar da arna muhammadur rasulullahi ka kore su sun yi wancan waje ka koro su sun yi na haka ka sake kore su sun yi ta haka ka kame sarwa muhammadur rasulullahi sun zama bayi annabin anbiya ka kariye wasu ka sare wasu ka murkushe wasu wasu ka fatar da su wasu sun shirya da karfin gaske wasu sun sallama a cikin salama wa za ya ja da kai ya tsira annabi muhammadu a tambayi asi dan wa'ilu a tambayi musailamatul kazzabi ya suka kare mi suka ji a cikin su sun ji karfi dole ne su juya baya dan annabi muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam manzo taskar rabana baito kana dan kana ke zubi dole ne maka tambura domin kai ne dan abin fadi kai ne abin kira annabi daha kai ne abin yaba mai arzikin duniya ko na karshe dan ka aka aje waye kai manzon mu annabi dan shi jallafa yayin kina dahi baban fatima shine kakan shurrafa dan shi buga mini tambura lalle ka ce ka annabi dan shi fa kowa ke tabi matsirar dukkan al'umma kai ka wanzo dan shi mu haskaka duk halittu babu irin da ka haske har ma girmama kai ka haske al'umma kai ga baiwa al'umma dan ka nace shajira manzon Allah dan hade ganga doka mini kardai kasaran gome rayuwar nan karewa take inta kare aiki ya tsaya dole a kwanta kunjiya mai aikin mu a yanzu nan dan manzon Allah muke ba dan wani ba ko gani dan uwa mai dan wani ba mu hana ka mu dai mun yi dan shi ne kar ka yabe mu kajiya yabon Allah muke jira manzon Allah mun kace ko da zuciya ta fashe dan manzo ne ta fashe kauna ta sa ya fashe
soyayya ce ta zaka manzon Allah mun kace Muhammadu manzo dan ka nai baituka man ba urrahmati daye dan ka nake kira askan kirji annabi yarda da ni ya annabi kara min ya annabi aska mu ya annabi sa'ad musa na zaka dan ka nake yin baituka kauna ta sa na zaka da haka same ni haskaka Na haka sanai sarkaka Danne zan rufe baituka Don habibi mai ba al'umma Annabin mu karban baituka domin in wuce wahala Na sallama ma annabi